shigowa waya na akai sai na ce to me ne yake faruwa shi na je in duba me ne yake faruwa da na duba wani WhatsApp dina hotuna na kawai ake ta turawa ba ma san ya mama dana karamin wayan kina yi mana kwantakin ko za mu samu driver. Ya kamata ita ne ta fito da kanta a cikin live video nan mu koma Abuja. Ni na riga na dawo jiya ne. Kuma ni ban san abin nan zai faru ba. Barbaran duba mota idan na samu mota yanzu zan zo Abuja din kuma menene in Allah ya da za a yi shi ya wuce. Dan girman Allah mutane. Wallahi wannan abin da yake faruwa bata san da shi ba. Yanzu calm down. Kukan nan ki daina ki share hawayenki ina ke jaruma ne then why are you crying? Muni, waye kika ba account ɗinki? Waye kika ba shi details ɗinki? Ba wanda yake details ina, ba wanda yake da shi. Babu. Biki dai sani ba. Management dina suna canza password dina bayan minti 10. Bar maganan. Password dina ba ko ni karan kaina ban sani ba. Ko ni karan kaina ba na aje password dina dai ina canjawa akai. Yanzu tsaya. Kwantar da hankalinki. Bari ma mutane magana. I will get back to you. Dan Allah. Zan neme ki. Kin ji ko? Ya haƙuri ki kwantar da hankalinki. To kun ga irin wa'annan abubuwan zai iya faruwa da kowannen mu. Dan girman Allah, na san ba lalle ku share maganan da zan yi ba saboda wasu za su yi tunanin ina bin bayan Munira ne. A'a, ba haka bane ba. Dan girman Allah ku sharing ya kai har inda muke son ya kai. Matan nan wallahi bata san abin da yake faruwa ba. Ni da na sani da taurin kai, wallahi idan ta yi za ta ce ta yi. Saboda babu wanda yake da ranta a hannu. Matan nan abin nan da ta faɗa bata yi bane bata aikata ba. Dan girman Allah, wallahi a inda dai na san Muni duk shekarun nan, wallahi ban ga abin da zai sa ta kuka ba in ba wai iyayenta da suka mutu ne ta tuna ba. Amma yau Muni ɗazun nan wallahi ba za ta iya magana ba Muni tana kuka. Dan girman Allah ku share. Wallahi bata san da abin da yake faruwa ba. Dan girman Allah. Wa'inda suka yi sun yi makansu sun rage mata wani abu duniyan nan kuma babu komai a cikinta da ni da su duka ba mu san yaushe za mu bar duniyan nan ba duniyan nan fa temporary ne babu wanda ya zo permanent babu wanda zai zauna a duniyan nan duka abin nan da muke a duniyan nan ba mu da tabbacin rayuwarmu ina zai je babu zaka kai gobe zaka kai anjima babu wanda ya sani dan haka wanda yayi ya je shi da Allah ni tunda na ga rubutun ina bacci wallahi miss calls da na samu ba zan iya kirgawa ba so can ina da na tashi sai na har yanzu like ban warware ba because bana jin daɗi aka zo aka ce wai in shiga Facebook in je in duba abin da ke faruwa na zo na ɗauki waya na je Facebook sai na ga an tuttura hotuna na Munni duk wanda ya santa Munni ba ta jin Hausa akwai rubutun da wallahi ku duba in za ta rubuta shi da Hausa wallahi tana samun problem amma wannan an rubuta shi clearly wallahi ku disregarding any abin information din da ake tura a wall din Munira da Abdussalam ba ita bane ba in da ta yi wannan haukan wallahi yanzu ba za ta yi shi ba because mu da muke tare da ita ba za mu taɓa barinta ta yi wannan abun ba don girman Allah ku taimake mu waɗanda suka yi wannan abun su je Allah ya shirye su ana da Allah barin gama zan kira da wannan wayan nake amfani barin gama abin da zan yi zan kira don Allah ku taimaka dan Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah gafurur rahim ne, mu ma bayansa kowannen shi, ɗan adam ajizi ne, kowa yana kuskure a rayuwa.
kowa yana kuskure a rayuwa, amma Ubangiji Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Don girman Allah ku share. An yi hakin ɗin account ɗin Munira Abdussalam. Duk abubuwan da ake sawa a shafinta ba Munira bane take sa shi, ba ita take sa shi ba. Duk abin da yake faruwa daga dai awa 7 da ya wuce, last post ɗinta shine hiran da ta yi a Liberty ne ko? Shine kamar last post ɗinta, amma duka wayanda suke saman nan ba ita bane ba. Don girma Allah ku yi haƙuri, wanda ran shi ya ɓaci da abin da aka yi, don girma Allah ya yi haƙuri ya yi addu'a don Allah, don annabi. Ni ba zagi na ce a yi ba, ba wai maganganu na ce a yi ba. Duk wanda ya zagi shi da Allah, don girman Allah, don Allah, don annabi ku yi haƙuri, don Allah. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba ita bane ba. An san tana abu related to this, amma ba ita ta yi wannan abun ba. Dan Allah, dan annabi, dan Allah, ba ita bane ba. Ni kaina da kuke gani na nan ban wuce su yi min wannan abun ba. In kuma wayanda suke ta Aisha Sani da an yi hakin account ɗinta ita ma. Ita ta taɓa mamuni aiki da daɗewa. Ita ma an yi hakin account ɗinta. So ni ma kaina maybe in sun ga ina tare da ita, ni ma ban wuce su yi hakin account ɗin nawa ba. Don girman Allah. Amma wa ya ɗauki hotunan ta tsirara? Muhammad Bashir, a wayanka kana ɗaukan hotuna da kanka. A wayanka kana ɗaukan hotuna da kanka. So ba za ka ce wa ya ɗauka ba, kuma duk hotunan da aka sa, ban gani inda za a ce wai ita in an yi hakin account ɗinta, maybe ta taɓa sharing hotonta tsakaninta da wani, wannan kowa privacy ɗin shi ne, kuma kowa yana iya tura ma duk wanda ya ga dama hotuna. So akwai mutum zai iya saving sannan zai tura. Sannan waye ne kana ce min Nasir Muktar ƙarya nake yi? Ya aka samu picture ke ma ki ta kanki. Amma lan in rashin kunya yake kanka zan sauke maka. Kana ji ko? An yi maka ƙarya din. Kai waye da zan maka ƙarya? Waye kai da zan ma ƙarya? Waye kai da zan ma ƙarya? Who the hell are you? Who do you think you are? Ban san ka ba, ban taba ganin ka ba. Kai baka isa ka kalle ni ka ce na ma ƙarya ba. Kana ji ko? In yi ta kaina, ba zan yi ta kaina din ba. In ka haifu, ka je ka ɗauki naked picture na ni ma ka sa. Saboda da irin ku ake yin wa'annan abubuwa. Na fito tun ɗazu ina magana har kai kana da ghost da zaka zo ka ce min ƙarya nake yi. Idan an yi ma ƙarya din me za ka yi? Na faɗa muku duk wanda ya san zai yi zagi zai faɗa maganan banza, ban aiki ko ɗan iska ya zo nan gurin ba, irin ku fitan man a nan gurin. So wa'anda za su ji ni su ji ni. Daman I don't think ma kai friend ina ne ma. Wa'anda suke friends ina da su nake magana, ba da irin jahilai irin ku ba. So better respect yourself. Jidda, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka mana addu'a, Ubangiji Allah ya biya ku. Kaddara yana kan kowa, wallahi yana kan kowa. Idan aka yi hakin account, misali tana da saurayi, sun yi abu tsakaninsu, idan har an yi hakin account, in akwai hoton a gurin, za a iya samu. Idan hoton nan na kan email ɗinta, za a iya samu, sannan ka zo kana gaya min wani maganan banza a nan gurin? Nura Garba, ba damuwa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sorry please, na bige da fada. Raina ne ya ɓaci. I'm trying in controlling abubuwan, mu kamo bakin zaren, sannan wannan ya zo yana gaya min maganan da bai dace ba. So shine raina ya ɓaci. Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah I disregarding duka wani abubuwan da za a gani a page ɗinta. Ko da nawa ne ma, dan Allah, because za su iya hakin account ɗin kowa, I know. So dan Allah da annabi a yi haƙuri. Maganan nan ba haka yake ba. Wannan abin da aka gani ba ita ta yi ba. Dan Allah, ba ita ta yi ba. So in aka ga abu a ignoring, ko text aka yi ma mutum ya ignoring, dan Allah, ni ma nan ban tsira ba. Addu'a za ku yi mana ga baki ɗayanmu.
Musa Usman, idan akwai wanda zai taimaka. Abin ba mu sani ba ne tuntuntuni, akwai waɗanda za su iya taimakon. Because ka san ni ba ma sani ba, da safin ne da na kira take faɗa min wai an ce za a yi hacking account ɗinta. Ai ta faɗa, ta yi sharing screenshot a page ɗinta cewa akwai wani kowaye ne ta yi sharing dai, wai ya ce ya yi hacking account ɗinta bai iya ba. Idan akwai wanda zai hacking account ɗinta ya zo don Allah ya taimake shi. So zargi ne, maybe wasu ne, so we don't know yanzu haka, but suna kan system za su san yadda za a karbi account din. Amma na san idan har sun karbo account din za ta yi magana ita ma da kanta. So yanzu wanda suka zo late, na kira ta a waya yanzu nan, mun yi magana da ita, ta faɗa abubuwan da ke faruwa din, because ba za dai a ji maganan ba, she was crying, irin abin ya bata mata rai da sauransu. Ita kanta bata san abin da yake faruwa ba. So shi da yayi abin, mu musulmai ne. Akwai maganan da nake so in faɗa akan Munira da Abdussalam, wanda mutane da dama ba su sani ba. Muni ba haife ta cikin musulunci ba. Muni ta girma ne, ta ga tana sha'awar addinin musulunci sannan ta karɓa addinin musulunci. Bai kamata mu hantar Munira ba, bai kamata ba. Duk wanda ya san Munira ya san da yawa abubuwa akan musulunci bata sani ba, yanzu ne take sani. Shin waɗanda suka musulunta din hantaransu muke yi? Akwai waɗanda muke ce musu sabon tuba, which is very very bad. Munira yar uwanmu ne, mu haifi mu a cikin musulunci, maybe mun fita sanin wasu abubuwa, to bai kamata mu hantari Munira ba. Kuma ku sani sana'a nan da take yi tun kafin ta karɓi wannan abin take yi, so we don't just expect daga karɓar musulunci mu ce mata ta bar abubuwan da take ko ta bar sana'anta. Bai kamata mu mata haka ba. Ya kamata mu jawo ta jikinmu ne, idan mun jawo ta sannan mu advising ɗinta a hankali yadda idan akwai halayyanta da ba masu a hankali sai ta canza. But wannan abin da muke, it will never change anything. In fact, tunzura ta da zaginta da muke yi shine zai hasala ta yi abin da ba shi bane ba. Kuma bai kamata a tsakaninmu a ce mun samu wannan ba. Dan Allah. Duk wanda ya ga Munni ta yi abu, wallahi idan ka bi ta ko ka samu nambanta ka kira ta ka mata magana, billahi lazi Munira za ta ji maganan koma waye. Masu zagi dan girman Allah ku daina zaginta, ba ta da taurin kai, ina faɗa ina sake faɗa. Duk wanda ya ga Munira ta yi abin da ba shi bane ya kira ta, ya zaunar da ita su yi magana, wallahi za ta ji. Matan nan ba ta da tushen musulunci, ita ne ta gaya mata za ta koma musuluncin ta karba. Bai kamata muna zaginta ba, bai kamata muna zaginta ba. Janyo ta jiki za mu koya mata wasu ɗabi'u irin namu da mu muke son ta bi. Amma ku sani, zagi, hantara ba shi ne zai samu mu dawo da ita daidai yadda take ba, yadda muke so ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutum ɗan tara ne aka ce bai cika 10 ba. Dan girman Allah, dan Allah kaɗai ke shiryar da bawa. Ɗan adam ba zai taɓa shiryar da bawa ba, sai dai ya zama sanadi. So idan muna zaginta zai ƙara worsening situation ɗin ne, ba zai taɓa ba mu abin da muke so ba. Dan Allah, da ni da ku mu haɗa hannu dan girman Allah, in shawara ne, idan abubuwa ne mu tabata, ba za ta ƙina mu ba. Wata rana sai labari, wata rana da mu da ita za mu zama ɗaya. Dan girman Allah, duka wa'annan abubuwan mu taimake ta, Allah mu ma sai ya taimake mu. Abubakar, kin burge ni. Yalla bai, na gode. Dan Allah ku taimake ni. Juwaira, dan Allah ki sharing. An yi hacking din account din Munira ne, an yi posting hotuna naked kuma ba ita bane. An yi hacking din account ɗinta ne. Dan Allah ku taimake ni, dan Allah kuma mutane bayani a yi sharing please. Bana jin daɗi ne, sorry. Muryata ta canza, mura nake ta fama da ita. Dan Allah ku yi haƙuri. Ba Munni bane take yin wa'annan abubuwan. Dan Allah.
I'm even speechless. Dan Allah ku taimake mu dai, dan Allah ku yi sharing, ba ita bane dan Allah. Duk abin da aka gani a wall ɗinta. Duk abin da aka gani a wall ɗinta ba ita bane. Imam ba ta da taurin kai, so nawa ana yi mata nasiha ba ta daina ba. Yallaɓai, ko kai ne idan kana yin abu, you don't just expect lokaci ɗaya mutum ya maka magana ka daina. Idan kuma kama mutum magana bai daina ba, don sai ka haɗa shi da Allah. I think it's better. In mutum yana yin abu, we don't just expect him lokacin da muke so ya daina. Kuma mafi yawancinmu zaginta muke yi, kada mu manta, mu faɗa ma junanmu gaskiya. Zagin Munira muke yi. Zagin ta karuwa, yar wuta, yar meye dukka. Kana tunanin zaka zo ka gaya ma ɗan adam irin haka, ka zage shi, ka ce mai ɗan iska, mazinaci ko karuwa, kana expecting kuma ka mishi magana ya ji? Bayan baka zaunar da shi ka janyo shi jikinka ba? In har muna son wa'annan abubuwan su daina, ya kamata a ce mun jawo ta jiki tukunna. After mun jawo ta jikinmu, sannan mu mata nasiha ta ji. Amma ba muna expecting mu zage ta karo yar iska, wani ma sai ya ce mata sabon tuba. Kuna tunanin ranta ba zai ɓaci ba? Ranta zai ɓaci. Janyo ta jiki za mu yi. Idan mun janyo ta jiki tana jikinmu gaba ɗaya, in yi so sai mu canza ta yadda muke so. Haka ake rayuwa. Amma lokaci ɗaya ba za mu yi abu muke tunanin za mu iya samun abin da muke nema ba. Lokaci ɗaya ba zai taɓa faruwa ba. To me, abin da nake ganin ya dace kenan, amma ra'ayina da naka da nasu na san ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. So wanda magana na ya ɓata